ni nake muku mata, gare ku na zo na doka gangata, na ga cikin ku har da yan gata, suna yau ake da yar gata, Aisha Umaira Allah raya ta, sunanta na zo gari da gangata, waka yau muke na suna, babu bakin ciki cikin raina, ga jama'a gurin taron suna, su ma sun taho su yi murna, mahaifinta yana ta yi murna, na ga babunta na murna, kun ga ku girgiza wa kan suna ne, kun ga ku girgiza gidan mata ne, don ku an kayo gidan kunga ne, in ku taka ba ayyawa ne, don farin ciki muke kunga ne, shirin ɗan bello mawaƙi ne, jaririya addu'ar mu Allah ya raya, ki tashi cikin dangi da tarbiyya, yau ilimin boko da arabiya, a musuliya yake nuna biyayya, a waƙar sunan ki ni na shirya, Aishatu Allahu ya raya, Aishatu kun ga yar gata ne, Aishatu kun ga yar manya ne, mahaifinta kun ga shi gwarzo ne, sannan Auwal kun ga shi jigo ne, mamar Aishatu gaisuwa muka zo ne, a sunan Aishatu na ga mutane, yayan Aishatu na yin murna, ga Hajara yau tana yin murna, tana ce Aishatu Allah ya raya, walida ita ma tana yin murna, na ga Khadija tana yin murna, yayan Aisha duk na gaishe ku, ga ɗankin Aisha sun yi murna, Alhaji Bashir ni ke na gaishe ka, Balaraba ke ma yau a gaishe ki, yaya na fatas kuma ina gaishe ki, mahaifiyata ke ma a gaishe ki, Hajiya Salamatu ni ne na gaishe ki, Hajiya Rahama ke ma yau a gaishe ki, Ladidin Baba ke ma a gaishe ki, na ga Hadiza can ma tana murna, Jamila ita ma tana yin murna, Jamila ta zo tana yin murna, Almurka ita ma ta yi murna, Sadiya baby tana yin murna, Catherine ita ma tana yin murna, Musbahu shi ma yana yin murna, har da Halifa yana yin murna, dukkan ƴan uwa suna yin murna, sannan dukkan mu muna yin addu'a, a sunan Aishatu yau na shana, abinci da nama har da maltina, waɗansu akan kujera yau suka zauna, gani Sharif yau ina yin murna, a sunan Aishatu Allah ya raya. Domin neman ƙarin bayani a tuntube mu a lambar waya kamar haka 090-9945-7546, naku Sharif M. Bello.